tashar ‘yan Bishiyu Kawai TV, ku danna mana subscribe domin ci gaba da kasancewa da ba Kwankwasa ba ne kuma ba Abba Gida ba ne. Tawagar mai girma jagoran ilimi, garkuwar ilimi da matasa, barista Muhammad Bello Shehu, dan takarar majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Fage a tutar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Ita ce take wucewa zunzurutun matasa waɗanda suka fito a wannan rana domin taron Honorable MB Shehu a daidai lokacin da yake zagaye inda yake gaisawa da al'ummar karamar hukumar da kuke gani. Matasa ne suke tsalle suna murna suna sai barista sai barista sai barista. Kuwa ilimi da matasa, jagoran al'umma kuma dan takarar majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Fage Honorable barista Muhammad Bello Shehu, wanda aka fi sani da MB Shehu, da aka yi wannan gangami a yau Juma'a 16 ga watan 9 shekara ta 2022.